A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Assalamu alaikum. Ba mana sallama a nan. Kai baya. Domin karka taka abin da ya fi ƙarfinka. Ka samu guri ka zauna. Menene matsalarka? Ala gafata bokanniya. Gaskiya ina da wata matsaloli, ina da wasu matsaloli ba matsala ba ma matsaloli da yawa. 'Yan mata na guda 3 ne. Kuma gaskiya a cikinsu in har ban auri ɗaya daga cikinsu ba zan iya mutuwa. Gaskiya shine na tattaki na zo gurin boka domin ki tantance min wanda in har na aure ta to za mu zauna da ita lafiya kuma zan iya yin kuɗi. Na yi kuɗi na samu gidaje da motoci da kuma kwanciyar hankali. Shine na zo wurin boka domin a tantance mini wacce zan aura a cikinsu. Ka yi rami sunayensu ka baki ɗaya. Akwai Zainab, akwai Maryam, akwai Hafsat. Ka tsaya ka saurari son ka. Idan ka aure Zainab, za ka samu manya-manyan kuɗaɗe da motoci da gidaje. Amma baka da iko da su, kuma ba za ku wuce shekara 1 da kwana 40 ba aka mutu. Idan kuma ka aure Maryam, za ta haifa maka ‘ya'ya guda 32 a cikin shekara 8 marasa lafiya. Idan kuma ka aure Hafsat, za ta raba ka da mamanka da babanka. Ana ka mu'amala da kowa, daga ƙarshe sai ka haukace. Kai, wallahi tallahi na fasa. Daga kashi kanka yanzu ne,